Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwana cikin Allah, cikin manzo Allah sallallahu da iyalan gidansa. Ina yi mana fatan Allah ya karbi ibadunmu, Allah ya kara mana san annabi da iyalan gidansa sallallahu alaihi wasallam. An kwana biyu ana ta posting abubuwa daban-daban abin da ya shafi ko da ke ci akan abu ɗaya ake ta posting. Takalman annabi, takalman annabi, takalman annabi. Alhamdulillahi mun gode Allah da muka kasance cikin masu yabon takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba masu kushe ba masu zagi ba. Mu tijjanawa masoya annabi tare da yan uwa masoya annabi sallallahu alaihi wasallam muna godiya da muka haɗa kanmu muke ta kare wannan takalmi, muke ta yabon takalmin, ba aibata shi muke ba. Muna godiya Allah, mun gode Allah, mun gode wanda kai da kanka Allah ka ce duk wanda ya gode maka za ka ƙara masa, wanda yake gode maka kuma ba zai ki gode wa azabarka ba. To alhamdulillah Allah ka ƙara mana son wannan takalmi. Muna son takalmin nan dai ba dan komai bane, an riga an sani sai dan annabi, kuma darajar takalmin nan annabi Muhammadu ne. Alhamdulillah an kwana biyu da dama mutane suna ce min akan TikTok ko kuma a bayani a fili haka a jama'a suke ce min ana ta zagin mai gidanka fadar bege dan ya ce takalmin annabi ya fi kowa. Na ce alhamdulillah masha Allah, wannan haka ne, kuma in baka yi abin kwarai ba ba za a yi zagi. An yi wa manzon Allah Shehu Ibrahim masoyin annabi ne, har yanzu zaginsa ake har yanzu. Wasu suna aibata shi sun ce ya zo da abin da ya saba ba shari'a duk dai da sauransu, gashi nan kuma an san Shehu Ibrahim ya fi shari'a, to kuma an zagi fadar bege masoyin Shehu Ibrahim masoyin annabi. Wato fa a sani cewar fa abu mai zafi shine ga mai zagin, wanda bai sani ba zagin masoyin annabi zagin annabi ne. Mu hamdalan da zamu yi shine wannan alama ce ta ci gaba da samun nasara da fadar bege yi, shi yasa zamu gode Allah. Mai zagin takalmin annabi ya rage naka. Mu a wajen mu takalmin annabi abin girma ne kuma abin girmamawa, kuma dole a yi shi, kuma dole a jinjina masa, saboda menene manzon Allah ya saka shi, kuma ya je ziyara, ya je fadar Allah da shi, ya je inda babu ma babu. To sai waye? Sai annabi. Daga annabi sai wa? Sai takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muka ce takalmin annabi ya fi kowa. Da mai gidan mu da tashi ce ba ma takalmin ba, murhun gidan annabi Muhammadu ya fi kowa. Ba murhun ba, kasar da annabi ya taka ya bar wajen, koda ba na gidansa bane, wallahi azim mai daraja ne. Wallahi azim mai daraja ne. Darajarsa shine annabi ya taɓa shi. Ina sahabin da ya ɗauki gashin annabi ya sa a hularsa ya zama jarumi? Ina mara lafiyan da ta ɗauki gashin annabi ta haɗe ta samu lafiya? Ba a tuna wannan ne? Ina wanda ya ɗauki jinin annabi ya sa bakin sai shanye? Har yanzu zuriyarsa suna nan, sharifai kenan. To ba a tuna wannan darajojin? Bari takalmin annabi da yake sakawa har ya je fadan Allah da shi. Mutane ba sa ganewa, wallahi sai a hankali. Mutum musulmi na barin musuluncinsa bai sani ba. Wallahi da yawa suna fita a musulunci, suna warewa, suna barin musuluncin duk kafafuwarsu suke korin kansu, amma ba su sani ba. Mu addu'an da za mu yi ma masu yin haka, to addu'an shari'a ma za mu su ko kuma tsinuwa ne.